danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Yadda hotunan aure suka janyo mutuwar wani aure kwana ɗaya da ɗaura shi. Duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, ko kuma a ce duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Kamar yadda Bahaushe mai ban haushi yake faɗi, a nan ma wani abin haushi ne, kuma abin takaici ne ya faru a tsakanin wasu sabbin ma'aurata, inda aurensu ya mutu bayan kwana ɗaya rak da ɗaura auren. Auren wani ango mai suna Jamilu da amaryarsa Badariya, waɗanda dukkansu mazaunin garin Dawakin Tofa ne, ya mutu kwana ɗaya da tarewar amarya sakamakon rikicin da ya barke akan hotunan biki, wato pre-wedding picture. Jamilu dai ya saki Badariya ne kan kin bin umarninsa, inda ya ce mata baya sha'awar ɗaukan hotunan kafin aure, kuma ya tabbatar mata da cewa ba za su yi ba. Amma abinka da shaidanin da ke tattare da mata iyayen bid'a, sai amarya ta yi wacce kalan da buƙatar sahibinta, ba don ba ta son shi ba. Duk da jan kunne da Jamilu ango ya yi ma Badariya, ashe ta zagaya ta samu wani ɗan uwanta, wani ƙanin mahaifiyarta, suka sha hotunan su tamkar amarya da ango. Bakin su ƙanin ƙafar su babu wanda ya sani ya ji ko ya gani. Sai dai asirin Badariya ya tonu ne a lokacin da ƙanin mahaifiyarta ya yi kasassaɓar ɗaura hotunansu a shafinsa na Facebook, don burgewa tare da nuna ma duniya irin kyawun hoto, inda Jamilu ango ya yi kicibis da su, kuma ya sake ta kamar yadda amaryar da kanta ta tabbatar. Da aka tambaya amarya me za ta ce game da wannan lamari mara daɗin ji, sai ta ce, ina bai wa mata shawarar su daina yin abin da mazajensu suka hana su, don kuwa ga abin da ya faru da ni.